Assalamu alaikum, yau na kawo muku bidiyo jerin mawaƙan Hausa guda 10 waɗanda suke da kuɗi a Kannywood. Jarumi na farko shine Adam A. Zango, yana da naira miliyan 90. Sai jarumi na gaba Naziru Sarkin Waƙa, yana da naira miliyan 84. Sai jarumi na uku Dauda Kahutu Rarara, yana da naira miliyan 60. Sai jarumi na gaba wato na hudu Ado Gwanja, yana da naira miliyan 30. Sai jarumi na biyar Ali Jita, yana da naira miliyan 25. Sai jarumi na shida Umar M Inuwa, yana da naira miliyan 20. Sai jarumi na bakwai Umar M Sharif, yana da naira miliyan 17. Sai jarumi na takwas Lilin Baba, yana da naira miliyan 15. Sai jarumi na tara Garzali Meko, yana da naira miliyan 10. Sai jarumi na ƙarshe wato Hamisu Breaker, yana da naira miliyan 5.